kuda na sakira domin shan dariya kowane lokaci Abba si sale wai meke faruwa da kai ne har ka ganni ina yin kuka kace da ni zaka tausaya mun haba saboda me bazan tausaya maka ba in ka ganna amauyacin hali rashin kyawun hali na shi ya ja mun ya ja maka me ni ba na san kai mutumin kirki ne amma barin ji ta bakin ka da na yi kudi na ban mamaki yawan kudin ne ma suka ja mun nake taka duk wanda na so dan tsaya ka ji duk labari na ina jin ka Allah dai sa ba ma yuno sai kama ka ba na rike miliyoyi na kudade gidaje da filaye na ba su baya mota sai wanda na ga dama zan hau sai wanda ta yi mun macin da kaya wannan kudaden suke zuga ni na raina kowa bana biyayya ragin kowa ni nake yi ko da mutun zai sa an kaka na ban san ka da haka ba mutumi na bayyace maka gaskiyar magana dukiya ta ba wanda ke ci akan an bani shawara na dauko ɗan sanda sun kama makoci ko ɗan uwana ban taimakawa saboda tsabar rashin mutunci ban san kowa ya ga yan gaskiya in taka kowa ne buri na ai ga nan ka ja ma kanka ana nan ana nan wata rana wani tsoho yace in taimaka mai na tuyo na kalli fuskar sa nace da shi dan dangin kazamai duk da hakan ban kyala tsohon ba wasu marka na dinga zuba mai da kanan wahala ta ta fara da na sani na ai dole kai da ka sani har na ga mai rashin mutunci na tsohon nan bai ce komai ba ina gani kamar shikenan ashe shi ba yaleni yayi ba in takeice ma zancan duka tsohon nan ba mutum bane ba tunda ka wannan lokacin na daina jin dadin barci na kullum zuwa yake da daddare ya hana ni bacci ya tabirgita ni kome ce da ni in yi sai na yi kwakwalwata ta daina tunani ba ni sanin san da nake bin umarnin da ya bani kudi ya sa na dinga rabawa bayan kudin har da kadarori na wannan shi ne labari na komai ya kare a guri na kararrawa domin samun sababbin comedy din mu da zaran mu dora to ai yi kenan.